mata yanzu suna neman su sangarce ko wace mace in tana da ciki ko tana shayarwa sai ta miƙe kafa ciyarwa zan yi ko me zan yi babu inda aka ce ciki ko shayarwa yana hana azumi ba kamar al'ada ba ko biki al'ada ko jinin biki in mace tana yin al'ada ba za ta yi azumi ba ko kuma tana ta haihu tana jinin biki ba za ta yi azumi ba wannan suna daga cikin mawani'u abubuwan da suke hana azumi amma ba inda aka ce don ta haihu abinda don tana shayarwa kar ta yi azumi ko don tana ciki kar ta yi azumi al'asulu shine ta yi azumi malamai suna maganar idan ya zanto azumin nan zai kai ta ga wata wani yanayi na wahalarwa yayin cikin ko kuma yayin shayarwar to wannan kuma dukkan wani abin da zai jefa mutum cikin wahala ana ɗauke masa wannan al'amari a ambaci hukuncin da ya kamace shi da shi saboda al-haraju marfu'un an hadhihi al-umma duk wani abin da zai jefa mutum cikin kunci an ɗauke masa shi a addinin musulunci Allah bikum al-yusra wala yuridu bikum al-usra Allah ya maganar azumi yace sauki yake nufi da ku ba tsanani ba to amma wannan ba shi yake nufin cewa duk sanda mace take da ciki kar ta yi azumi ba ko duk sanda mace take shayarwa kar ta yi azumi kamar yadda yanzu mata suke so su mayar da wannan ta zama mazhabansu da mace ta yi ciki sai ta miƙe kafa ta ce ita ciki gare ta sai ta azumi sai ta riƙa ba almajiri abinci sannan kuma in ta haihu wani azumin ya zo ta ce shayarwa take ta miƙe kafa ta riƙa ba almajiri abinci shikenan sai ta waye gari ba ruwanta da azumi wannan rukunin gaba ɗaya ita ya sauka da kanta domin ta gama wannan shayarwar kuma kafin wani azumin ya zo ta ɗau wani cikin me yasa za ki haramta wa kanki alkhairi saboda kawai neman wata garabasa ta banza da wifi garabasa da ba za ta amfane ki da komai ba goma mu taso mun ga iyayenmu suna shan azumi wajen suna da ciki ko suna shayarwa ba mu san wannan ba gaskiya amma yanzu duk da cewa al'amuran tafiyar da gida ya yi sauki a kan da a da mace za ta yi daka ta yi surfe ta yi niƙa wasu ma a ƙauye su fita su ɗauko ruwa su itace su yi waye amma duk da haka suna azumi amma ki kina zaune a ɗaki da AC da fanka da waye komai sai dai ki kirawo a yi miki ba abin da ke kuma ki miƙe ƙafa ki ce ba za ki yi azumi ba wai da wahala ba wacce take daka a cikinsu ba wacce take niƙa a cikinsu ballantana a ce tana zuwa itace ko wani abu ko ebo ruwa a rijiya amma kuma ta miƙe ƙafa ba za ta yi azumi ba wani alkhairin da yake ciki a gamacin wannan kasuwar ita ba ita ta yarda da haka ai wannan yi wa kai ne babbar asara saboda haka ana yi wa mace sauki idan tana shayarwa ko tana ciki in ya zanto akwai wani yanayi na jigata za ka tausaya wa mace in ka ganta a cikinsa amma irin wahala wadda za a iya jure mata ke ba ki jure daman wasu ayyukan na ibada ai dole ne suna tattare da wasu wahala wanda dama a bisa ga al'ada kawai aikin zai riƙe biro ko ya ɗora ƙafa ɗaya kan ɗaya kawai yana tarkarɓar baƙi ba ɗaya yake ba da wanda yake kasuwa yana da ko tsakar rana ko wanda yake ɗaukan bulo yana hawa da shi sama da yashi kuma kowannensu an buƙace shi da ya azumi wahalar da wancan na kasuwa ko wanda yake da ko wanda yake ɗaukan bulo a ka wahalar da zai sha ta ɗara wadda wancan da cikin ofis da yake kwanci cikin AC zai sha to wannan da yake kasuwa ba zai ce ba zai azumi ba saboda shi bai samu AC ba sai dai a sani cewa zai samu lada in dai har ya yi ikhlasi cikin aikinsa sama da wancan da yake cikin ofis annabi yana cewa Aisha ajruki ala qadri mashaqqatiki ladanki gwargwadon wahalarki duk wahalar da mutum ba shi ya saya wa kansa ita ba ta larura ce idan ya yi aikin ibada cikin wannan wahalar to yana da lada ɗoriya akan wanda bai sha wannan wahalar ba saboda haka in kika daure kika kai azumin a haka ko da za ki ɗan ɗara wacce ba ta da cikin ko ba ta shayarwar shikenan kina da lada ladanki sai ya ɗara na wadda ba ta shayarwar
me yasa zaki haramta kanki wannan damar? Saboda haka in kika kuskura kika miƙe ƙafa kika ƙi, to bashi ne akan ki sai kin biya.